Harin FMC Kogi na hana likitoci yin zanga-zanga ne. Cutar COVID-19 zai karawa talakawa talauci a Najeriya. 'Yan Najeriya sun yi fatali da sabon ƙarin kuɗin mai. A karon farko 'yan Najeriya sama da 750 sun kamu da coronavirus a rana ɗaya. Waɗannan da ma wasu su za ku ji a cikin shirin duniyar labarai. Na yau Juma'a 3 ga watan 7 shekara ta 2020 daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept tare da ni Isa Randawa da kuma abokiyar aiki Nabila Kamis da kuma Zainab Suleiman daga jihar Kano daban Najeriya nake cewa ku biyo mu sannu a hankali a cikin shirin duniyar labaru. An kama wani fasto da ya yi wa 'yar shekara 12 fyaɗe a Najeriya. Wani ɗan shekara 54 ya shiga komar 'yan sanda bayan zarginsa da yi wa yarinya 'yar shekara 12 fyaɗe a jihar Ogun. Mahaifin yarinyar ya yi karar mutumin mazannin Itele Ota a jihar Ogun ne bayan makwabta sun sanar da shi cewa ya lalata diyarsa. Kakakin 'yan sandan jihar Ogun DSP Abimbola Oyeyemi ya shaida wa Aminiya cewa wanda ake zargin wanda ya ce shi fasto ne ya ce ya lalata yarinyar ne a cikin wani kango bayan ya yaudare ta a lokacin da ya ganta tana yawo. Abimbola ya ce mutumin ya ce shi fasto ne a cocin Helmet Life ya rabu da matarsa tun a shekarar 2016 kuma bayan bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu. To yanzu kuma lokaci ne da Zainab Suleiman za ta shigo a cikin shirin. 'Yan Najeriya sun yi da sabon ƙarin farashin man fetur zuwa 143.80 da gwamnatin tarayya ta yi. Sanarwar da aka fitar ranar Laraba ta nuna yanzu za a rika sayar da litar man ne akan sabon farashin sabanin naira 123.50 da aka saba sayarwa a baya. Ƙarin dai na zuwa ne a ranar da aka ɗage dokar hana tafiye-tafiye tsakanin jihohi a faɗin Najeriya. Sanarwar da hukumar da ke kula da ƙayyade farashin albarkatun mai ta ƙasa PPPR ta ce ƙarin ya zama wajibi ne la'akari da kuɗaɗen da 'yan kasuwa ke kashewa wajen dakon man da kuma isar da shi zuwa jihohi. Rahotanni dai sun nuna cewa zuwa ranar Laraba farashin ɗanyen mai yakan kai dala 39.81 akan kowace ganga. 'Yan Najeriya da dama dai sun bayyana ra'ayoyi mabambanta kan matakin gwamnatin na ƙara farashin. Ƙungiyar Kwadago ta Najeriya NLC ta bayyana rashin jin daɗinta kan ƙarin tana mai kiran shi sabon salon takurawa 'yan ƙasar. Zainab Suleiman a cikin shirin duniyar labarai. To a gaida Zainabu. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya nuna damuwa kan yadda annobar COVID-19 take jefa talakawa a cikin ƙarin talauci a duniya. Yayin jawabinsa ta bidiyo a taron Majalisar Ɗinkin Duniya MDD kan hanyoyin magance talauci a duniya, shugaban ya koka da cewa kashi 10 cikin 100 na mutanen duniya na cikin tsananin talauci. A cewar sa COVID-19 ta sa mutanen Najeriya da ke fama da talauci iri-iri ƙara talaucewa. Duk da cewa gwamnati na kokari wajen shawo kan talaucin da kuma taimakawa sana'o'in talakawa, shugaban MDD Farfesa Tijjani Muhammad Bande ya shirya taron ne domin ya zamo harsashin haɗin gwiwa domin rage talauci a duniya. Nabila Kamis. A karon farko 'yan Najeriya sama da 750 sun kamu da cutar corona a rana ɗaya. Karo na farko kenan da ƙasar ta samu mutane mafi yawa da suka kamu da cutar cikin lokaci ƙanƙani. Inda mutane 790 suka harbu da ita, abin da ya kai adadin waɗanda suka kamu da cutar zuwa 26,484 yayin da 603 sun mutu. Hukumar yaƙi da cututtuka ta ƙasar ta ce daga cikin sabbin mutane 790, 166 sun fito ne daga jihar Delta, sai 120 a Lagos, 66 a Enugu, 65 a Abuja, 60 a Edo, sai 43 a Ogun, sai kuma 41 a jihar Kano. Sauran sun hada da 39 a Kaduna, 33 a Ondo, 32 a Rivers, 29 a Bayelsa, 21 a Katsina, 20 a Imo, 18 a Kwara, 11 a Ogun, 10 a Abia, 6 a Benue, 4 a Gombe, sai kuma biyu a jihohin Bauchi da Kebbi. Nabila Kamis, duniyar labarai. To madalla. A wani labarin kuma likitoci a jihar Kogi sun karyata gwamnatin jihar da ta ce iyalan wata marar lafiya ne da bata samu kulawa ba suka kai hari a asibitin gwamnatin tarayya ta FMC. Likitocin sun ce harin an kai shi ne dab da lokacin da suka gayyaci 'yan jarida domin bayyana musu cewar suna da marasa lafiya a asibitin da ke dauke da cutar COVID-19. Takardar bayan taro
da shugaban kungiyar likitoci ta nan angon da ma'aikatan lafiya na Johesu Samuel Obajemu da sauran shugabannin kungiyar lafiya a jihar suka fitar. Likitocin sun shiga yajin aiki har sai gwamnati ta samar musu kayan kariyar COVID-19 tare da yi wa ma'aikatan lafiya gwajin cutar. Ma'aikatan lafiyar sun kuma ce rayuwarsu na cikin barazana sakamakon halin ko in kula da ake yi wa COVID-19 a jihar. Wani daga cikin likitocin da ya nemi a saka ya sunansa ya ce wasu takwarorinsa sun killace kansu sakamakon ma'amalar da suka yi da marasa lafiyar da aka samu da cutar. Duka a ƙarshen shirin duniyar labaru kenan na yau, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Kar ku manta za ku iya tallata hajar ku a cikin shirin namu. Domin neman ƙarin bayani za ku iya kiran mu a 0803-1765-20. Sannan kuma za ku iya zuwa YouTube channel ɗinmu na Randawa Media Concept domin samun shirye-shiryenmu waɗanda suka gabata da ma waɗanda za mu yi nan gaba da zarar mun ɗora. Mun gode kwarai. A madadin kowa da kowa, musamman abokan aikina na wannan lokaci, a Zainab Suleiman daga jihar Kano Daban Najeriya da ta shirya shirin, sai kuma Nabila Kamis daga Zamfara. Sunana Isa Randawa da na gabatar a wannan lokaci nake cewa mu kasance lafiya da alkhairi. Assalamu alaikum.